Kebi wallahi saboda kai ne kawai zan saurari wannan magana taka. Ina Ismail da Kabiru. Duniya labari masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da tara ko ana muzuru ga shago sai yayi dan hakin da karaina wata rana tabbas shike tsoka ne maka idanu. Labarin wata soyayya ce tare da rikitarwa da juyar da tunanin masu fahimta. Maza ku biyo mu a cikin wannan kayataccen shiri namu mai suna Rai da So. Ina Audu yake? Har yanzu a cikin lamarin nan naku akwai sauran rina a kaba. Allah ya kara ma lafiya ba zai taba yiwa ba. Yanzu dai faɗa magana da yake so zaki ga mun. Ina fatan dai ba wata matsala ko? Babu wata damuwa. Amma dai gaskiya na yi mamakin da ka zo baka tambaye ni Ruma Sa'u ba. A gaban mai gari fa Ruma Sa'u ta goyi bayan ka. Akan ahalin gidanku ta ce ku ne kuka yi nasara. Kuma wannan kambun da aka baiwa kawunka ta ce ta gan shi a hannun yayanka. Ni matsala ta da shi guda ɗaya ce kawai ya daina kula kanwata. Yaya yanzu ka samu abin da kake so. Ka raba ni da Ismail burin ka ya cika ko? Ni ina ganin ina da wata mafita guda ɗaya. To ai ni ina ganin wannan ba abin damuwa bane akan yadda muke tunani. Faruk, kana ji na? Ya na ji har yanzu baka kashe wayarka ba. Ka san fa a kowane lokaci Kamila za ta iya kiranka. Kuma ka san wannan ba ranar fitowar ka bace ba. Shiri ne mai dauke da zagon kasa tare da haɗin gabisar cakwakiya. Shiri ne mai rikitarwa, mai ban tausayi, kai ban dariya kai har da ma ban haushi. Ubangiji mai halitta shike halittar sa a duk sanda ya so. Ga su ba 'yan gida ɗaya ba, amma Ubangiji ya tsara musu halittar su tamkar Hassan da Usaini. Ta kamu da soyayya ɗaya daga cikin waɗannan 'yan baiwa. Sai gashi ɗayan ma ya kutso da wasu salon da ɗabi'unsa wanda ya rikitar da tunaninta. Maza ku biyo mu dangarin yadda wani al'amari za ya kasance a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Rai da So. Labari da shiryawa Ismail Iliya Dantala. Sai tsara labarin wannan shiri Al-Amin Khan. Daukar nauyin wannan shiri Mustapha Dansa. Sai wanda ya tace wannan hoto wato editor Abban Sigaladima Ringim. Rai da So. Ban fa fahimci me kuke nufi ba fa. Ya Sani, abinda muke zata ba haka bane. Shi wannan sunansa Faruk, sannan ni ma na tabbatar ba shi bane, ba Ismail bane. Shine wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne? A takaice dai kai kama da saurayinta Ismail wanda mu muke ta neman shi ruwa a jallo. Gashi kuma mun same ka. Amma kuma ba kai bane. Rai da So. Za ku iya samun wannan ingantaccen shiri namu wato na Rai da So a cikin YouTube channel ɗinmu kamar haka. Murya ɗaya Hausa TV ko kuma Abban Sigaladima TV. Rai da So.